Soyayya ruwan zuma. Mita 93.1 a rediyo mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku kai tsaye a wani sabon shirin na soyayya ruwan zuma da ya saba zuwa muku daga nan arewa rediyo tashar Hausa Zalla, faɗi ra'ayinka. Suna na Nura na kowa da na saba jagorantar wannan shiri, kuma a yau a cikin wannan zaure ko ce cikin wannan ɗaki na shirin soyayya ruwan zuma muna tare da ɗaya daga cikin masoyinmu, masoyinku, sannan kuma masoyin arewa rediyo da kuma shirin soyayya ruwan zuma. Wato ina nufin muna tare da Suleiman Abdullahi Fage, shugaban rukunin wato Fage Communication Center. Malam Suleiman Abdullahi, a madadin masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi, karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To madalla, Malam Suleiman Abdullahi Fage, yau ga kadai ka kasance ɗaya daga cikin masoyin wannan tafiya tamu ta soyayyar ruwan zuma, sannan kuma ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke harkoki da sana'o'i iri daban-daban domin wato tallafawa rayuwar matasa, musamman ma samar musu da sana'a ko ce aikin yi. To muna godiya da wannan. Yau dai zamu dan shiga batu na soyayya. Misalan mu a cikin wannan shiri na yau, dama mun yi tanadin cewa zamu duba wasu daga cikin dalilan da ke janyo mutuwar aure ko dalilan da ke sa aure ya samu matsala har ma ya kai ga mutuwa. Malam Suleiman, ka san akwai dalilai iri daban-daban, kuma rayuwar aure rayuwa ce da ya kamata ce an gina ta hanyar da ba a tunanin rabuwa, tunda ba lissafi ake cewar ga adadin watanni ko kwanaki da za a yi a ce an gama zamantakewar aure ba, ko ba haka ba. Dalilan suna nan da yawa, za mu duba wasu daga ciki. Watakila kai ma zaka, tunda dama ga ka a cikin shirin, zaka ba mu wasu daga cikin gudunmuwar wasu daga cikin dalilan, sannan sai ne in kawo waɗanda nema na tanada sai mu ɗan tattauna a kai. Amma a tunaninka, aure a wannan zamani ko ce a ƙasar Hausa, tunda a wannan nahiya muke, ya kake kallon ma aure a wannan zamanin ta kowace fuska? Alhamdulillah rabbil alamin. Na'am. Shi aure mafi akasarin shi zaka ga cewa idan mafi akasari idan ka mutum, to wanda za ga aure ya samu akasari yara ne daga shekara kamar 22 zuwa 25. So mutum bai gama samun business mai, kuma mutum bai fara yin wasu harkoki na kasuwanci ba. Kasan shi kuma aure yana buƙatar sana'a. Na'am. Idan babu sana'a ba za ka iya rike aure ba. Dole sai da sana'a, kuma sana'an nan mai dan kwari-kwari. Na'am. Amma in dai ba wannan, gaskiya to mutum zai dinga kama ne har a ce yarinya ta zo ba abin da za a wannan na rayuwa. So wannan ma kaga wannan ƙalubale ne shi. Wato kana nufin da rashin sana'a, rashin abin yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ma wasu iyayen suke hana ko kuma kin ba da yarsa a matsayin sosai ma a ni kwarai da gaske. Iyaye ai ban ga laifin su ba, dan sun ce za su ba mutum wanda bai da sana'a aure ba. In aka ba wanda bai da sana'a aure, kaga ai ba zai rike mata, ba zai rike mata ba. Kwarai da gaske. Kaga ɗaya kenan. Kuma kayi batun watakila wasu, kayi batun karancin shekaru. Kaga ƙuruciya kenan za ta iya janyo. Za a bayar wanda yake shekara 20 aure ko ne shekara. Wato ko da akwai sana'ar, ko da akwai aikin yi, amma akwai ƙuruciya. Kuma Bahaushe ya ce ƙuruci kaga komai zai iya faruwa, tunda an ce ƙuruci na yin hauka. Duk da yake dai ban yi aure, muna da shekara 28 lokacin. Ai 28, ai dab da 30 kenan. Kaga a lokacin kenan. To ai kaga ai karancin shekarun wasu za ga ai dan shekara 20-22, watakila saboda gata. Wato ashe kenan kuruciyar nan da kai batu yana da illa ba kaɗan ba a rayuwar aure. A idan mutum ya aure, gaskiya da wannan karancin shekarun akwai matsala. Watakila zafin rai, ko saurin fushi, ko rashin cikakkiyar tunani haka da nazarin wasu abubuwa. To wannan kenan. Wasu daga cikin dalilan da zamu dan ƙara duba, wanda na san zaka iya dan ƙara yi mana bayani ko kuma fashin baki a kai. Abin da zamu ɗauka na ɗaya a nan gurin daga cikin waɗanda ni na tanada, da akwai
rashin ilimin zamantakewar auren, ko da akwai shekaru ko da karancin shekaru, wato rashin sanin menene zamantakewar aure da wasu kan yi, suna tunanin watakila ai aure tamkar lokacin da suke soyayya ne, baya ga cewa idan an shiga gidan abin yakan canza. Ya kake kallon wannan lamarin? gaskiya ni ne nake gani, kaga ni ina da aure na'am, kuma mutum za ga ya aure, sai ka dan yawa matsalolin saboda misalan mu ya ji ka da kyau. mutum za ga ya aure yana tunanin abin da suke soyayya fa da in yi shiga zai ga kamar zai fi haka a waje. So gaskiya ba haka din ne, amma ba haka ba ne. Dalili anan shi ne lokacin da kuke soyayya da yarinya kuna waje, to fa wannan soyayya ce wadda ake yin ta gaskiya ita ce wadda in an yi aure, wadda in an yi auren nan kuma sai yasa in mutum ya aure zaka ji ana sai dai mutum ya haƙuri, sai dai ka yi haƙuri. To wannan zaman da za a yi na yau da gobe, to shine haƙurin. Zaman nan da za a yi na yau da gobe shine haƙurin. To ya kamata kenan a yi, ta ina mutum zai samu irin wannan fahimtar ko ilimin zamantakewar aure? Ta yaya mutum ya kamata ya fara ko ya saba? Wataƙila ba maki kafin ya auren, ko kuma idan ma wataƙila an yi ko auren gata, ko kuma dama shi ma ya isa auren ya yi, amma rashin wannan ilimin zamantakewar auren, ta yaya za a samu mafitar irin wannan mutum ya fahimci mai aure? So abin da mutum zai fahimta a Nura, shi aure haƙuri ne. In dai aka ce ka yi aure, to lallai sai ka sa haƙuri. Ita macen ta yi haƙuri da kai, kai ma ka haƙuri da ita. Duk abin da ka ga cewa ita mace za ta yi wanda yake a bisa kai baka gamsu da shi ba, sai ka gaya mata ka gani ina da aure, inda mata ta abin da naga ta yi min ba daidai ba, zan gaya mata a baki min daidai ba, ce to ga Allah ka yi haƙuri. Ni ma abin da naga ta ga ban mata daidai ba, ta ce min dan Allah wani kayi min kaza, dan Allah ka yi haƙuri, da ka min kaza ka min kaza, saboda haka sai ba ta haƙuri. In ce dan Allah ta yi kai kenan da ka riga ka shiga, to kaddara wanda bai shiga ciki ba, ya za a iya san menene a ciki? Wanda bai shiga ba kaga ai dole a nan ake buƙatar a fahimci abu. A wanda bai shiga ba wannan sai dai waɗanda suke da auren su ringa nuna masa haka. Yawwa. Wanda suke da auren su ringa nuna masa to fa shi aure zama ne wanda an yi shi dindindin. Ba wani insha Allah, duk wanda ya aure a tunanin shi da dindindin. Da kake wannan hira sai ka tuno min wani bawan Allah da naji yana da shekaru, sa'o'insa ma sun daɗe da aure, wasu sa'o'in nasa ma suna da 'ya'yan da watakila ya ci a ce shi ma ya nemi auren ɗaya daga cikin 'ya'yan abokansa, to amma har yanzu shi ya ƙi, amma wai sai yake cewa to me a ciki, ai ban ga dawa bane, ina yi komai, me a ciki kawai shikenan fa abinci ne, cefane ne, kaza ne. kaga bai san me a ciki ba. Aure gaskiya ba wai kawai abinci bane da ci sha, aure har gaba ɗayan shi haƙuri ne. Kuma rayuwa ce a dunkule, rayuwa ce mai zaman kanta. Na ga wasu na soyayya a waje kawai, ai soyayya gaskiya ce ta wajen, amma kuma soyayya da za a cikin zaman auren ita ce. Shi wancan kaga ya rena aure yake cewa ai kawai me a ciki, shikenan nan kuna ciki. Wataƙila takamarsa yana da sana'ar yi, ko kuma yana da aikin yi, yake ganin wa ya rena, ya zaci kawai abin da za a kashe ne kawai na aiki. In abin da za a kashe ne aure, ya ba wai abin nan ba. Da yawa wasu suna da abin da za a kashe ne, ko kuma mutum ya aure, amma kuma a kasa juriya a zauna. To abu na biyu da zamu duba, Man Suleiman Abdullahi Fage, akwai batu na al'ada. Shin kana ganin cewar al'adunmu na Hausa wani lokaci yakan haifar da matsala ko rigingimin aure? Wasu daga cikin al'adun misali, kamar akwai al'adu kaga na aure, watakila akwai abubuwan da ake buƙatar a yi su, akwai na da waɗanda suna saba wa addini, akwai kuma na yanzu watakila waɗanda ana da buƙatar a yi su, amma rashin yin su yakan haifar da matsala. Kaga laifi da ake wannan kashe kuɗin, a ce sai mutum ya yi abu kaza, kaya akwati kaza, sannan za a baka, sannan mutum, saboda in mutum ma bai ba ya zama kamar in ba kai ba, wasu za ka ga cewa wato ne ake cewa irin kuɗi kake nufi? Kamar ba kuɗi ba, kamar ka ce akwatuna. Na'am, akwatuna. Wani in bai ba kawai gani za a yi kamar ba bai shirya auren ba, ko kuma abin nan, ko kuma ba shi da ƙarfi sosai, da yi da yawa ba sai ka gani. Allah ya sani, ba zan cewa ba zan ƙara aure ba, ina ce ba zan ƙara aure ba, amma na yi abin nan. So amma in tashi in ka ce za ka yi ɗin, ba zan yi wannan abubuwan ba. To idan ka ce za ka yi ɗin,
ka ƙi ya haifar da matsala zai iya haifar da abin da zai sa a ce an fasa ko a ce an ba a baka ba. Sosai ma kuwa. Kaga yana haifarwa. Yana To wannan ya shiga abu na uku kenan. Dama idan muka yi batu na al'ada ni a tunanina bangarori akwai wasu daga cikin al'adun da ba mamaki wato darajanta su da muke yi da yawa shine yake haifar da wasu matsaloli. Yanzu kaga da kai batun kayan lefe da sauransu. Daga baya aka mai da shi tilas a al'adance ma waɗanda wasu daga cikin malaman suna duba kamar ma ba abu ne na wajibi ba, kuma idan za a bi ta sulhu ko haƙurin da ka faɗa duk abu ne na sutura ko kula da iyali ko da an yi auren zai iya yi wa matarsa haka. Kaga sana daga cikin bangaren wasu daga cikin bidiyoyin da suka shigo harkar aure, wanda kuma dama ina tunanin ƙara shi a matsayin abu na uku da zamu duba ni da kai, kamar kaga kamar kayan lefe din da kayan gara wanda ba tilas ba. Kayan gara ma kaga bai zama tilas ba, amma idan ba a yi ba an dinga yarinya gori ai ba a miki ba sai ba a miki ba, sai da har iyayen annan miji ma ko ƴan uwan miji su dinga ganin ba yarinya ba mata da gata haka suke ba suke kaga kuma abin da dan ni na ga yi wannan ta faru. To idan kai batun nan ma an mata gori cewar saboda kayan gara bai ba dangin miji suka mata gori, a bangaren ɗayan bangaren kuma kayan ɗaki shi ma yana sa shi ma kayan ɗaki haka kayan ɗaki ma shi ma yana sa wannan shi kuma a ci gaba da wannan ita ma matsalar wannan kayan ɗaki in ba a yi ba sai ka ga an samu wannan matsala ta wajen dangin miji a dinga cewa yarinya nan ko ba a gata a dinga mata maganganu dai marasa daɗi. Sannan kuma ga abu na zamani, sannan ga abin da nake da abu na zamani irin fati da ake zuwa a yin nan. Fati kaga akwai yawa in ba a fati ba ma ko a wannan gani ake ka kaman baka wannan ba, tunda akwai fati ne miliyan ɗaya haka sai a ce a ta raina arzikin mutum yana da shi watakila bai so a yi ko bai da ra'ayi, sai ka ga bangaren amaryar kuma ana ta cewa ai ya wulakanta mu ai ya kaza ai bai so ai kaza ai ta ziga tare sai ta nemi ta fasa wata mata ta fasa tun kafin a shigo. To mi sauraron mu kuna tare da mu a cikin shirin soyayya ruwan zuma kenan, inda a yau na samu wanda muke tare da shi Malam Suleimanu Abdullahi Fage, shugaban rukunin Fage Communication Center da ke nan Kano. Kuma kaga ga abubuwan da muke dudduba, mu duba abu na kusan 4. Akwai batu na rashin binciken halin miji kafin aure, wanda kuma idan zamu hada da na 5 din da nake so mu dan tsaya, kamar rashin binciken halin mace ita ma kafin a aure ta. Ya ka shi ma kace kallon wannan al'amarin. Yana da kyau in za a yi aure a yi bincike. Shi namiji a tabbata dai ba wai mutumin banza ba ne. Nan ɗaya kenan. A tabbata mutumin kirki ne kuma ya san mutuncin mutane, ya san darajar manya. So in Allah da in ka aura wa ƴarka namiji, Allah da ba za ka yi da na sani. Wanda ya san mutuncin mutane, ya san mutuncin kanshi, kuma ya san duk abin da zai yi in Allah da ya san ba zai abin da zai ji kunya a rayuwa ba. Don Allah da in ka ba mace ƴarka insha Allah ba za a ji kunya ba. Ita ma bangaren ta ita ma bangaren macen ita ma haka. Bincike ba a bincike sai sa. To wato ba ka so a zurfa ba kar a gano wani abin da zai hana. Amma ka yi bincike da yarinya sai kamar sama kamar me kake nufi? Kamar abin bisa misali banda sai an ji kwakwaf ke. Sai an ji irin kwakwaf din nan a ce komai da komai sai an tattauna shi an ji menene an shiga, amma da bincike yana da daɗi, amma ba bincike komai da komai sai an yi. Kamar a san halinta. Halinta mai kyau ne, ɗabi'unta mai haƙuri ce, tana na farko ma dai tana jin magana iyayenta. Na'am. To idan ka tarbiyya kenan. Alhamdulillah duk yarinya tana jin magana iyayenta, uba zai ce bari ta bari, uwa za ta ce bari ta bari. Tsakanin wa'annan biyu insha Allah in ka aure mace kuna da lafiya da ita. In dai za a ce mata tana jin magana iyayenta, to ko kun yi aure da mai shi aure ai sai an samu sai an samu sabani a cikin shi an yi aure. Ba wai dindindin bane an samu sabani. So amma in dai iyayenta za su ce bari ta bari, to in Allah yadda kai da ka aure ta din zaka ji daɗi. Na'am. Insha Allah. To ka gani wannan kenan. In dai iyayenta za su ce bari ta bari, to ko da kun samu matsala uba in ya ce bari kaza to ta bari, ko in uwa ta ce bari kaza ta bari. Amma ka san a binciken halayyar nan shi ma namiji da macen, musamman ma da ita bangaren macen, ina ganin akwai yanayin shigar da take yi, wato mutuncin ta kenan, wace irin shiga take yi, wani irin kaya take sawa, ya take tafiyar ta ma, saboda wata za ga irin tafiyar ta tafiya ce ta neman tsokana mai nake nufi, tsokano zukatan mazaji ko jan ra'ayinsu ko hankalinta gare su. To kaga idan wannan
mutunci, ina batun mutunci ko kunya, kaga za a ce an dan saryar da su wannan su ya kamata a lura da su. Su ma kaga duk wata take irin wannan shiga ga ba maganar kunya a tare wasu kuma dan hakan za su biyo ta kuma ba auren za su yi ba ba zuciyarsu ba daga Allah. Sannan kuma ina so dama mai saurare fahimce mu cewa muna kokarin mu fito da abubuwa ne saboda ka san ko kuma waɗanda ake batu sun san suna da irin wannan halayyar su gyara. Idan mace ta san tana shigar da take ko irin wannan abin da ana yi ne don ta tsokano zuciyar wasu zukatansu, akwai wanda ya ce wai ai wasu daga cikin shigar da mata ke yi ma na janyo hankalin mazaje gare su cutar da su take yi, saboda ta sa namiji ya kalle ta ya so ko ya kalle ta ya yi sha'awa ko ta tafi da tunaninsa kuma ba zai same ta ba, kaga wai ta cuce shi wai ka zalunce shi. Wallahi yanda ka san wasa, amma idan aka yi nazari akwai abin dauka a cikin wannan bata. Ni na da suke waɗanda suke wannan hirar ni ma akwai wanda ya cutar su take sai ma kuwa shi akwai wanda ya gaya mun yace inda ya ga mace ta irin wannan shigar to in dai ta irin wannan shigar to ko ina ne gidan su ya ji. To ka gani sai ya ji wallahi ka gani kuma yana da yan kuɗi a hannun shi wallahi ka gani amma yan ƙananan kuɗaɗe ka gani to kin ja hankalin wanda watakila zai iya zuwa ya cutar da ki, ko kuma a kin cuce shi kin tafi da tunaninsa ya ji hankalinsa ya tashi, kin tasar mai da hankali, sha'awarsa ta motsa, tunaninsa ya tafi gare ki, kuma shi kenan ba zai ƙara ganin ki ba wataƙila. Wani cewa an cuce to ka gani to akwai ina ga dan akwai abu ya kamata mu dan ƙara dubawa kafin za mu je ga masarari. Akwai wato matsalar iyayen miji da kuma iyayen mace ko ce iyayen amarya. Ya kake kallon wannan al'amari shi? Iyayen maza? Iyayen duka bangaren guda biyu ai mu duba su, kaga abu na 6 da na 7 kenan. Iyayen farko da iyayen miji. Iyayen miji su iyayen miji misali irin katsalandan da suke yi watakila cikin al'amura ko sha'anin aure tun kafin a aure, wasu ma an yi auren to mutum ba zai san me zai faɗa ba dangane da wacce za a auro. Iyayen miji mafi akasari bayan ma dai kayi auren ma dai ka auri mace to su kuma za su saka ido, in ba sa ido ne kenan mafi akasari an fi samun masu ido za su saka ido akan abin da yake wa macen maimakon mutum a kyale su tunda matarsa yau za su saka ido in me ta sa ya sun gani, in menene sai kuma da ko sutura ce ya sun gani sun kuma ba za a shiru ba, ba za a shiru ba sai an yi magana. Ni na ga inda aka yi wannan da abu ko to kaga wannan magana zai tasiri a gare ta da nata bangaren zai iya kaiwa ga mutuwar aure, tunda batu muke akan wasu daga cikin dalilan da ke janyo mutuwar aure. Kaga akwai bangaren ita ma bangaren iyayenta, wasu za su iya kamar yadda muka yi batun raina arzikin mutum dazu wataƙila dan bai yi yadda an yi fati ba ko bai yadda an yi kaza ba, ta irin wannan zai dinga an fayi auren amma abin zai dinga tasiri har a zamantakewar su, suna zaune an ki kyale su, wata rana a goranta mata, wata rana ta goranta mata, shi kuma ya zo yi fushi ya ce kaza karshe a ce an haƙura. Ka gani ba mai sauraron mu ko da dai jin mu a cikin shirin soyayya ranzu ma inda a yau muke duba da dalilai ko ce wasu daga cikin sababban da ke janyo mutuwar aure musamman ma wannan nahiyar tamu ta bangaren Hausa. Mun duba batun rashin ilimin zamantakewar aure, mun duba batun matsalar al'adu iri daban-daban da wasu daga cikin bidiyoyin da ake janyowa waɗanda suna haifar da matsaloli daban-daban kamar irin su lefe, kayan gara, kayan ɗaki da irin wato fati. Sannan mun duba batu na rashin binciken halin mijin da za a aura mar ya da kuma ita halin na 5 kenan halin ita macen da za a aura ɗin. Sannan kuma wasu daga cikin sannan na 6 muka duba batun matsalar iyayen miji, na 7 matsalar iyayen matar da za a aura. Sai na tuno wani abu a bangaren halayyar nan, wani lokaci kaga kar ya tsaya iya watakila ɗabi'u ko kuma irin hulɗarta ko mu'amalarta ko shigarta, ka san wani lokaci ya kamata a duba shi ma bangaren addini ya take kula da shi, kaga shi ma hali ne idan ba ta da kyakkyawan halayya ba za ta kula da addini ta yadda ya kamata ba, duk su ma abu duba shi ma haka nasa bangaren. To muna godiya a cikin wannan shirin mun yi batu na cewar Malam Sulemanu Abdullahi Fage bangaren taimakon ko kuma ci samarwa da matasa sana'ar yi, sannan kuma da harkoki na Fage communication. Wannan batu na Fage communication da muka yi harkar ne ake kina harkar waya ce. Na'am. Harkar waya ce. Dama an saba aka ji communication a ce harkar waya ko network ko internet ko dai sauransu. Haka ne harkar waya muke a nan kasuwar Beirut. Kuma sai ka zaɓi shigo a cikin wannan shiri yau. To
da wannan shiri ka ba da an sassa wasu daga cikin tallolinka kuma ka babbayar a wasu kafafen yada labarai ana ji hakan kuma watakila a karo na farko tuntuna an ji muna hira soyayya ba a fahimci wane ne ba ko ba haka ba ba a fahimci wane ne Sulemanu Abdullahi Fage ba harkar wayoyi da ake yi ta iyaya wato samari ko in ce matasa suke samun tallafi ko kuma sana'ari a ƙarƙashin jagorancinka. Alhamdulillah farko dai ina Allah godiya saboda ni na taso ne gaskiya sana'a hankali na fara dan gaskiya lokacin da na fara sana'a wasu ma dariya suke mai ina bakin titi ina harkar kayan waya tun farkon zuwan waya kenan na fara harkar accessories irin wanda ake kira caja so tun daga nan na fara wasu na min dariya to a hankali na fara ina yi sai na kafa irin kamar kwantena irin kwantena din nan a nan kasuwar Birtuwa kamar shekara wajen 14 kenan na fara sai na kafa kwantena da na kwantena shi kenan ana nan da addu'a iyaye kasan iyaye suna ta mana addu'a Allah ya sa sai abu ya yaɗi sai ba kama shago a lokacin akwai wannan suna Fage communication shi ya ci gaba har asalin shago na kafa bine ne a idan sa Fage communication me da me ake na harkokin wayoyi waya ake siyo waya ce da wayar hannu GSM kenan na'am kowace iri ana siyawa na'am daga cikin wato talulukan da ake yi akwai batu na ba da aron waya bashin waya ko kuma mutum ina batun mutum ya kawo watakila tsohuwar waya sai a marcanji gaskiya wannan zance ne duk wanda zai ce ma in ka kawo in misali gurin muka siya in ka kawo da kwali da receipt da caja da komai to insha Allah za mu karba na ji wasu ai suna irin wannan a kawo su ma ba wai canji ba kai ciko a baka to wannan mafi akasari kirawo mai sai aiki gaskiya shine magana ta gaskiya to wannan batu na bada bashin waya ya kuke bayarwa yanda tsarin yake shine zaka zo da purchase card ko national ID card tsakanin biki tsakanin ɗaya daga cikin wannan da na faɗa sai ATM sai 30% na kuɗin wanda zaka siya idan mutum ya sayi waya yanzu misali na 20,000 zai ya bada kaso 30 daga sai ya bada kaso 30 shine 6,000 na'am ta 50,000 kuma zai ka 15 na'am ta 40,000 kuma zai ka 12,000 ta 30,000 zai ka 10,000 ya tsarin biya za a samu application akan wayar in aka sama shi ta nan zaka dinga za mu samu application duk wata ta nan zaka dinga a wayar da mutum isa a wayar da ka siya kenan duk wata idan mutum kaddara tun da kayi batu na wayar kamar 20,000 mutum ya siya kwanaki nawa zai iya biya gaba daya duka kwana 90 ne a kwana 90 wata uku ke wata uku kuma ga dama za ka iya biyan wata 6 na'am ya danganta da tsarin da ya danganta da tsarin da yake so to babu wani hadari akan wannan al'amari ba wata hatsari ai duk abin da hadari a bangare biyu bangaren ku masu bayarwa da kuma bangaren mai karba watakila mutum ya zo ya karba babu hadarin cewa anya zai dawo anya zai cika dole sai mutum ya bada in dai mutum ya bi wannan ka'idodin dole sai ya bada tunda wannan abun ba mu bane ba kamfani to mutum misali yana da buƙatar ya samu irin wannan rancen ko kuma karɓar waya ta a hannunku amma sai a hankali zai biya to akwai watakila yana da fargabar cewar anya shin abin nan ma gaske ne wannan gaske ne mana ai ga ni nake bada hawa mutum ya zo kasuwar mu Beirut Road nan ya zo wando opposite da yaji Abdullahi mana tsallaki nan ma insha Allah ko kuma yaje kawo Boston na ina da shago a nan kuma ina da shi a nan gidan gilas nan zai abin nan hanyar nan ta gidan gilas hanyar nan ta hanyar da za ka yi Zaria Road gidan gilas din nan akwai inda ake shiga nan ina da shago a duk kuma sunan gurin ɗaya ne dan fulani kasuwar dan fulani ma na'am a sunan naka duk Fage communication na'am sannan kuma ina da shi a kawo ina da shi a rijiyar lemo nan gidan Fadima duk da yake dai ba mu riga muka karasa ba amma kuma za mu bude a kauyuka da wudil da kaya da irin kauyukan na sigarku duk da yanzu insha Allah a wannan wata 2 mai zuwa ko wata 1 za mu kawo batu na samarwa matasa aikin ta yaya su suke wato ta ina matasa suke morar wannan haƙoƙin naka alhamdulillah yanzu dai ina da mutum kusan 10 a ƙasa kuma wasu suna da mata da yaya kuma suna ƙasa na kuma abin da bakin gwargwado matasa dai
muna tare da su kuma ana musu. Ina ga waɗanda za su zo ne kawai su kawo harkokin ko su kawo kwastomomi su kuma irin wannan babu su a ƙasa? Akwai su. Waɗanda dama ainihin an san su tare ake. Su akwai su ma. Na'am. Wanda na sunan da ake kamawa ne a kira su to ka san Hausa sai hankali. Yan kayi nayi ake cewa ko ba zan ce yan kanzagi ko ba. mutum ne ya zo daga kamfani ya kawo mana mutane akwai percentage. Ni ma idan na kawo. Kai ma an kawo mutum 100 muke so. Masoya shirin su yaran zuma ku biyo ta guri na. Wannan guri na ku za mu zo gare ku masu saurare tunda mun yi batu akan wasu daga cikin sababai na mutuwar aure za ku iya kiran mu akan lambobin da aka saba. Maza suna kiran mu akan 064 460953 da 064 460954 da 064 460955 da 070 177 90969. Haka nan kuma za ku iya kiran mu mata akan 090 87 12 67 afwan wannan layi ne na WhatsApp kenan. Idan mata su kira mu akan 064 460957 da 081 22 141 931 sai 090 26 141 931. Muna tare da ku a cikin shirin nan na soyayya zuma. Suleiman Abdullahi Fage, wannan a lokacin naku za ka iya tafiya ka bar tambaya ga Nura na kowa, amma dai shi yasa da zan buɗe layi dan tattauna. Wasu sun ji batun da ka faɗa, kaga ya tabbata cewar harkar sana'a abu ne da ke riƙe aure matuƙa, tunda abin da ka fara furtawa kenan. Sanda ka fara jajircewa ka shiga harkoki iri daban-daban tun a lokacin kai aure ko sai da kaɗan ka fito kuna? Gaskiya na yi aure ne lokacin da ina da karamin sana'a. Shi yasa ka san illar rashin sana'a ke. Ai ka san ita sana'a ba sai babba ba. In dai kana da kokari kana da himma. Shi ne shi yasa ka san illar rashin sa bangaren aure. Yawwa. To bari mu je ga masu sauraron mu mita 93.1. Assalamu alaikum. Ana tare da mu? Assalamu alaikum. To mu rasa wannan layi. Assalamu alaikum. Na barka da wannan lokaci. Na'am. Muna jin ka. Wannan shiri gaskiya ya burge ni sakamakon dan jinkirin da kai ka karo rediyon ka ne kana so ka ji muryar ka a rediyo. Yana damu mu anan karkashi. To, ka sake kiran mu idan ka samu layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke tare? Malam Nura Aminu Fata kai ringin daga Jaba. Ta Aminu Fata kai ringin, ka dai ji hiranmu da Suleimanu Abdullahi Fage. Ai ina jin hirar nan Malam Nura ido na biyu kuma ma ni kake gudun mutane jigawa da yawa. Na'am. Yawwa, ina yawan kuma gobar da zuwa da farko. To madalla. Kuma gaskiya ina so in ba shi shawara. Shawara ta farko gaskiya tsarin tsari ne mai kyau. Saboda za ka ga matasanmu idan sun taso komai na su tsallafa shi akan gwamnati. Ko kuma irin suna son irin abun nan da ake cewa da Allah kan yi bature. Lokaci ɗaya mutum ya taso ya yi kuɗi Malam Nura. Kaga wannan ya nuna cewa dole sai an yi gwagwarmaya. Yawa idan ba damuwa babban bako na ji tun da ka ce wannan abubuwa na ka za a buɗe a wajen da garku da ina ne. Sai zai hana a ɗan lantaɓo a je kamar shiga wannan tamu ma a zo nan a ɗan don Allah ya sa abin ya faɗaɗa. Na'am. To kafin sannan Fata kai. Na'am. Baka ji batu na cewar matsalar rashin sana'a a cikin zamantakewar aure ba? Na ji Malam Nura kuma gaskiya abubuwa ne wanda dai babban bako gaskiya kun yaba masa da yadda ya tsaya ya yi bayani. Fata na dai Allah ya sa duk waɗanda suke tare da kuma kamar ma Malam Nura akwai wata magana da yi. Inda yake cewa wai ai illa ne ma mutum ya aure ba shi da sana'a. Na'am. To kaga wannan gaskiya ne mun yarda da shi wallahi. Muna godiya Aminu Fata kai zai amsa tambayar ka kuma Suleimanu da fatan dai watakila in ka tafi yau gobe mu zo an ce ka zo ma ka dauke nauyin shirin soyayya zuma. Dama akwai gasa da ake kokarin za a yi tsakanin masoya ko ce waɗanda suke ikirarin su wato ƙungiyoyi ne na soyayya ko na masoya na Facebook da WhatsApp
watakila dama muna ta kiran mutanen da za su kawo kyaututtuka a ciki. Na kama ka da farko kenan. Zan ba da kyauta insha Allah. To a amsa tambayar da wato fatakai ringin ya ce me zai hana asalin labo ko da ringin za a je a bangaren Jigawa. Ai alhamdulillah akwai wannan satin insha Allah za mu je shi wancan mun bude ma shago ai. Shi inda yake magana da Jigawa ne. Jigawa nan ka zaure. Mun bude shago a nan ka zaure. Insha Allah wannan satin bai zuwa. Bayan wannan kamar nan da kwana 8 haka. Insha Allah za a bude shago. To Allah ya tabbatar. Mita 93.1 bari mu ji bangaren mata. Ya hakuri bangaren mata muka ce assalamu alaikum. Ana tare da mu anan? To. Wa alaikum salam. Kana tare da Zara. Tare da wa? Ana tare da Zara. Zara ce muna jinki. Kin ji mu a cikin shirin soyayya ruwan zuma? A gaskiya abin da kuke magana a kai haka yake faruwa a tsakanin abin da yake kawo mutuwa aure. Saboda ni kaina a yanzu a shekaran jiya ne akwai wanda ya bani saboda an kai samun sai an yi magana an kai da hanyar aure. Amma saboda ya ce ba zai kama mutane yanduna ba. Kace ta fasa auren shekarun jiya ne aka bayar da kayan auren sai ya sati biyu da sai kuma. Ita ɗin ce ta ce ta fasa. Gaskiya ya kamata mata ne gyara. Saboda wannan kusa ba ɗabi'a ce ba amma akan wannan kuma iyayen mu ma su gyara saboda gaskiya ƙananan mutane ne za su daga wannan. Saboda ko da yarinyar ta kawo da dangan fatan iyayen za su iya kwasa masa ɗau. Amma kuma sai da shi ɗan sai da yake ana rage yana gasa da su an fasa aure. Kaji ba. To muna godiya sosai Suleiman kaji wannan batu akan kin kama gurin da za a je a yi irin bushashen nan na fati. Ita ta ce ta fasa. Ka ga wannan al'amari kuma dama mun faɗi wannan batu. Wallahi Aliyu akwai wanda ya sai wai a guri na. Naira 1000 akan wannan batun na iyayen mata. Wato saurayi zai je da ya kan yarinya. Saboda za ka ga mutum ne ya da yarinya ya san ta shekara da shekaru amma kuma lokaci guda sai je gano wani halin da shi bai sani ba. Saboda kuma ka ga abubuwa su. Wato kai kana jan hankalin iyaye ya kamata su yi bincike a kai. Gaskiya ne shi ma saurayin ya kamata su bincike a kai. Ai ka san shi saurayi zai iya ganin so hana ganin laifi ba lallai ya gani ba. To muna godiya. A bari mu dan je bangaren mata kuma mu ji salamu alaikum. Barka ka dai. Ta hajiya amma muna jinki. An kawai kyau ɗan kawai wallahi ba zai fara irin wannan ba a cikin kuɗin yana kuɗin kwajiya kudin tashi kudin ne kudin ƙunshi duk abubuwa da ke fasa ta daban daban kuma za ta mace wahala da yaro iya kai a sati gida kuma zai a za ta wannan kaya sai sun biyo baya a ce ba da 20,000 wannan 10,000 wannan 30,000 da wannan ana da annabin ana tsawala dan ana da annabin ya ce kaza abin da Allah ya sa aka yi shi dan kaɗan ya ba ka yafi yawa ba albarka. Ta haja umma ya kika kalli batun da ainihin shi Suleiman Abdullahi Fage dangane da wato aurar da 'ya'ya ga marasa sana'a. Gaskiya wannan mahadari ne ba a ƙarami ba. Yanzu an gudu da yarinya abin da ba shi kuma shi ma ne ce da ya ba ka ci kuma shiga matsala na. To dan ina da ana duk wanda za a aurar da yarinya a tabbatar ina da abin ne. Ba nan da ne kuɗi ba ban gudu rufin a tsaya ba su so su sa cikin su suna kan ba zai mutu ba za su yi. To a dai a nan gaban kita a dan abin kita a rinka ɗan ta kita shi yasa ake ta sakin yara ga shi na an yi aure ma ba sun kai shansa ba wanda ba shi da abin da zai. An tsoro da ta yi ɗaya da lokaci ɗaya an yi ta da kira an je an kare. Ya an shi da a satin da kira ka zan so a mace kuma shi ke nan sai wahala ta samu. Dan Allah na annabi ya bari ga zan ta kita ba ran ƙarfi ƙarfi muna sanin mutuncin mu na ƴaƴan. To muna godiya sosai. Mun gode sosai Hajiya Umma Rijiyar Zaki. Bari mu duba wasu daga cikin sakonnin da aka turo mana a shafin mu na sada zumunta na Facebook. Akwai Hassan Adamu yake sallama yake cewa yana babban bako barka da zuwa da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna godiya sai kuma Naziru Umar shi ma yake cewa abinda yake sa aure yake mutuwa suna da yawa. Misali rashin aikin yi,
sannan kuma rashin gina soyayya wato bigiran gaskiya, sai kuma rashin yi wa juna uzuri. Madalla Naziru muna godiya. Sako na gaba daga Abdullahi Tattarawa shi ma yake cewa Oga Nura ina yau babban bako fatan alkhairi, sannan kuma da fatan za a miƙa min sakon gaisuwa ta zuwa ga abar alfahari na Fatima. To madalla muna godiya. Sai sakon wato Usman Buhari a Facebook da yake cewa Nura na kowa ina muku fatan alkhairi, yana wa babban bako barka da zuwa, wato daga dai Katsina ya turo mana wannan sako Usman Buhari. Akwai sakon Salisu Usman Gwarzo shi ma yake fatan alkhairi gare mu, kuma yake cewa mun ɗauko maudu'i mai amfani kuma abin dubawa ne, don yana ciwo al'ummar Hausawa tuwo a ƙwarya. Ta bakin bako rashin abin yi shi ma matsala ne, da kuma wato rashin mallakar hankalin juna. Kaga dai mun taɓa wannan batu. To mun gode kwarai da gaske Salisu Umar Gwarzo. Akwai sako na gaba daga Nuran Malam shi ma yake cewa barka da warhaka babban bako, barka da zuwa. Nura na kowa ya kamata a nemo mana kungiyar nan ta mata wacce take wato wayar da kan al'umma wato game da rayuwar iyaye da kuma 'ya'yansu. Sako daga Nuran Malam. Wace kungiya ce wannan Nuran Malam? Da ka turo mana da sunanta ko kuma ka haɗa mu da su, ka turo mana su zo a abin nan. Muna godiya dai. Na san dai mun yi hira da kungiyar matasa masu wayar da kai akan harkar lafiya makonni 2 da suka wuce, sannan kuma mun yi hira da kungiyar matasa wato kungiya masu rajin masu wayar da kai akan harkar lafiya da kuma kare haƙƙin bil'adama. To duk mun yi da su guda 2 a cikin wannan shiri, inda suke mana bayani dangane da mahimmancin fahimtar menene jinin al'ada da kuma yadda iyaye kamata su kula da 'ya'yansu wajen ilmantar da su wannan al'amari. Tabbas to wannan kungiyar da ka faɗa ji ban ma santa ba, Allah dai idan mun haɗu za a ji. Sai Ahmad Kalejo shi ma yake mana fatan alkhairi, kuma yake cewa wallahi a gaskiya kayan lefe ba ƙaramin wato wahalar da maza yake yi ba. Dan nema Malam Nura dan nema wato yanzu yana so, amma kuma to a tashi lafiya. Mun gode da addu'arka. Abdullahi Muhammad, na ga sakonka. Sakonnin suna da yawa ne kuma ga lokaci ba lallai ya bar mu karasa ba saboda yanayi na lokaci. In sallame shi ma babban bakon namu ya koma gida. Muna da sakonni fiye da 140 da yan kai a shafinmu na Facebook. Mun gode kwarai da gaske Malam Suleimanu Abdullahi Fage, kai ne shugaban rukunin Fage Communication. Watakila akwai wata lambar da ake iya samu kai tsaye? Akwai lamba. Na'am. Akwai 070 na'am 60 80 na'am 30 20. Ai da Hausa zaka gaya mana. Sifili bakwai sifili na'am 64 sifili bakwai sifili 60 8 0 3 0 sai 2 0. To madalla. Muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma idan muka samu yiwuwar wayar da kai akan wannan dai batu da muka dauko na yau, wanda yana ɗaya daga cikin sababban da ke kashe auren wasu daga cikin mutane. Kayi batu na karancin shekaru, kayi batu na rashin sana'a. Rashin sana'a nan gaskiya abu ne abin dubawa ne. Rashin sana'a na shi ne abin taka rawar gani. To kwarai da gaske. Karancin shekaru na mutum. Na'am. 28 a wurin da mutum. Kaga idan mace ce wannan an san rike ta za a yi. Shi kuma namiji kaga shi zai rike. To muna godiya da fatan Allah ya mai da gida lafiya. Za mu saurari Amina Badawa a cikin wannan waka ta mutuwar aure. Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.